Wannan rahoto ya kasance labari ne na wata budurwa wacce ta gabatar da shi da yammacin wannan rana, wacce ta bayyana cewa tana buƙatar shawarwarinku da kuma addu'a sakamakon daɗewa da ta yi ba ta samu manemi ba. Kada ka manta, ke ma ko kuma kai ma za ku iya turo labaranku, amma ku tabbatar fa labari ne wanda yake da sahihanci, saboda ba ma karɓar labaran ƙanzon kurege, sannan labarin ya kasance labari ne mai ma'ana domin neman shawarar 'yan uwa ko kuma neman addu'a. Mu shiga cikin labarin kai tsaye. Matar mai shekaru 28 ta bayyana ƙalubalen da take fuskanta a fannin neman aure, wanda ta bayyana labarin da cewa ta jima tana fuskantar ƙalubale kala-kala na rayuwa akan manema aure, wanda abin ta bayyana cewa ya kasance mata ƙaddararta ta rayuwa, kamar yadda ta yi imani da cewa kowane ɗan adam baya wucewa ƙaddararsa. Matashiyar, kamar yadda ta bayyana, ta sha ziyartar gurare na neman magani domin samun warwarewar matsalarta, sai dai a halin yanzu ta tabbatar da cewa komai lokaci ne, ma'ana wata ƙaddara ba ta gushewa face lokacin gushewarta ya zo. Ta ci gaba da cewa duk abin da kaga Allah ya ƙaddara faruwarsa wajibi ne zai faru, saboda haka a halin yanzu na mika dukkanin lamarana zuwa ga Allah mahalicci. Zuwa yanzu na ajiye magana dukkanin wani neman magani a gefe, yayin da na zubawa sarauta Allah ido, ina kuma mai yin tawakkali a gare shi. Matashiyar a daidai wannan gaba ta bayyana cewa a lokutan baya ta yi wani kuskure a cikin rayuwarta, wadda ta nemi tuba da yafiyar Ubangiji, kuma ba ta fatan sake maimaita irin wannan kuskure da ta yi a baya. Sai dai a halin yanzu ta bayyana cewa wani mutum ya bujiro a gare ta da zimmar mai magani ne shi, sannan kuma ya buƙaci cewa zai mata magani, ma'ana matsalarta ba za ta warware ba har sai ta koma aikata waɗannan abubuwa da ta aiwatar a baya, wani ta alƙawarin cewa ba za ta ƙara aiwatar da irin waɗannan abubuwa ba, kuma ta nemi yafiyar Ubangiji akan waɗannan laifuka. A halin yanzu wannan mutum ya tabbatar mata da cewa wannan al'amari na rashin samun manemi nata ba zai taɓa faruwa ba har sai ta koma aiwatar da wannan al'amari, ta bayyana cewa ta tuba daga gare shi a baya. Matashiyar ta ƙara da cewa ba na so na koma cikin kuskuren da na riga na tuba, kuma nake fata da saran cewa Allah ya karɓi tuba na, ya gafarta mu. A halin yanzu ina so na yi aure cikin tsarki, cikin yadda da amincewa, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara akan tafarkin sunnan ma'aiki, aure mai tsarki ba tare da wata shubaha ba. Matashiyar ta bayyana cewa wanda ya yunkurin taimaka mata, amma daga baya ya buɗe wasu sabbin matakai wanda yake yunkurin tirsasa ta komawa cikin laifin da ta yi alkawarin cewa ta tuba daga gare shi. A halin yanzu ta bayyana cewa tana buƙatar addu'o'i da kuma shawarwarinku. Wannan shine ƙarshen labarinta. Kada ka manta, kada ki manta, za ki iya turo labarinki ko kuma labarinka, amma ku tabbatar da sahihancinsa kuma ya kasance mai ma'ana, domin ba ma karɓar labarin ƙanzon kurege.